Welcome to my channel. To fa jama'a wata sabuwa da dumudumunta. Ashe Ali Nuhu shine yayi wa Maryam Yahaya abinda ake zargi? Tab Allah ya kyauta. Bari mu kawo muku cikakkun rahoton amma kafin nan da Allah ku danna subscribing idan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu. Ku danna subscribing kamar haka sannan ku danna ƙararrawa domin hakan shine zai bamu damar da sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyoyinmu da labaranmu masu sha'awa. Ga cikakkun rahoton. Ashe dai abinda ake zargi an yi wa Maryam Yahaya ashe gaske ne. Wanda ake zargi Ali Nuhu ashe shine yayi mata. Masu sauraronmu mun san cewa dai ba wanda bai san Ali Nuhu ba. Da zarar mun ambaci sunansa kowa ya san shi, domin kuwa shi sarki ne a Kannywood wanda ya ajiye rekod ɗin da babu wani ɗan Kannywood a cikin actors da suka ajiye rekod ɗin da ya ajiye. Don kusan ya kwashe shekaru 20 yana gudanar da wannan harka ta wasan kwaikwayo a Kannywood. Sai gashi wani abu da ya faru da Maryam Yahaya ashe shine yayi mata. Kusan idan an kawo mace Kannywood ko kuma namiji musamman ma dai matan tunda akan mata muke da batu. Lokacin da aka kawo Maryam Yahaya cikin Kannywood, mutane da dama sun ce dama an danka ta ne hannun sarki wato Ali Nuhu, domin ana kyautata zaton cewar duk wadda ta zo take son yin fim idan an danka ta hannun sarki wato Ali Nuhu to insha Allahu za ta ɗaukaka. Haka kuwa aka yi Maryam Yahaya ta zama a hannun Ali Nuhu. Idan masu sauraronmu ba za su manta ba, akwai wani fim da aka yi kwanaki mai suna Mansur. Fim ɗin da ya zagaye nahiya da labari. Idan ba za ku mance ba, Maryam Yahaya ita ce ta taka rawa a wannan fim ɗin. Shin ko kun san dalilin da ya sa Ali Nuhu ya sa Maryam Yahaya a wannan shiri na fim ɗin? To ku gyara zama domin ji. Asali dai Ali Nuhu jarumar da ya shirya ɗorawa a cikin wannan fim ɗin ba Maryam Yahaya bace ba. Maryam Yahaya an shirya ne za ta fito a irin 'yar makaranta waɗanda dai kawai ga su nan ne a cikin fim ɗin, ba za ta wuce samun sin guda 1, 2, 3 ba a cikin fim ɗin. Sai gashi lokacin fim ɗin yayi an shirya an zo an zauna. Sarki Ali Nuhu yana jiran waccan jarumar da ya shirya zai ɗora ta a wannan fim ɗin. Aka kira ta a waya bata ɗaga ba, aka kuma kiranta bata ɗaga ba. Aka ɗan bata lokaci, to duba da irin lokaci idan aka sa shi wucewa yake yi. Sarki Ali Nuhu ya ga cewar za ta ɓata masa lokaci, sai ya shirya ya ce a kira Maryam Yahaya domin dama tana gurin. Ya ba da umarni ya ce a yi mata training domin ita za ta fito a cikin wannan fim ɗin, ba zai iya jiran waccan jaruma ba. Dama an san Ali Nuhu da cewar shi kaifi ɗaya ne, da abin da ya so yi in dai da dama zai aikata shi. Haka kuwa aka bawa wannan jaruma wato Maryam Yahaya training. Sai gashi an fara aikin wannan fim ɗin mai suna Mansur. Jim kaɗan sai ga waccan jarumar da Ali Nuhu ya yi nufin zai sa ta a fim ɗin ta ƙaraso. Sai take cewa a yi haƙuri, an kira ta bata ɗaga ba, wayar tata tana silent ne, tana jaka, shi yasa bata ga kiran ba. Aikin gama dai ya gama, domin kuwa ita Maryam Yahaya ta gama yin shirin, ta gama yin training akan fim ɗin, kuma Ali Nuhu ya ga cewar za ta dace da wannan fim ɗin. Ai kuwa sai aka bence waccan jarumar, Ali Nuhu ya fasa yin fim ɗin da ita. Aka ɗora Maryam Yahaya
wannan shine fim ɗin da ya ɗaga jaruma Maryam Yahaya a duniya. Wannan shine abin da Nuhu ya yi wa Maryam Yahaya wanda ba za ta taɓa manta da shi ba, domin shine silar ɗagawarta a Kannywood gabaki ɗaya. To masu sauraron mu, ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sauti, domin haka ne zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora labaranmu. Mun gode masu sauraron mu.